Assalamu alaikum. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku siya 1 gig akan naira 200, 1.5 gig akan kuma naira 250. Insha Allah zan nuna muku akan yadda za ku siya wannan data ɗin na layin MTN ɗin mai sauƙi. Za ku kuma iya faɗa min wani irin layi kuke amfani da shi, ma na samu na muku bidiyo yadda za ku siya wannan data ɗin. Wannan shine episode 1. Wannan datan ba kowa bane yake son ya faɗa muku, amma na ce ya kamata ni na kawo na nuna muku yadda za ku siya wannan datan mai sauƙi. Da Allah idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. In dai na ga like ɗinku sosai, to zan tabbatar da kuna da buƙatar wannan datan, to zan samu na muku episode 2. Kuma a comment section ku yi tagging ɗin MTN, ku rubuta slash, sai ku rubuta ku yi tagging ɗin MTN kamar yadda kuke gani, kamar haka al misali. Sai ku rubuta wannan ɗin da kuke gani, sai ku rubuta MTN kamar yadda kuke gani, MTN. Kun gani na rubuta MTN. To haka za ku yi tagging ɗinsu, ku rubuta a comment ɗin nan. Abin da nake da buƙata kawai da ku, abu na farko da za ku shiga cikin gallery ɗinku ne. To abu na farko idan kuka shiga wajen kiran ku kamar haka, sai ku saka wannan number 1211. Za ku sa *121, sai ku sa hash, sai ku kira kan wannan line na MTN ɗin, sai ku taɓa kan wajen kira ɗin nan. Wannan shine episode 1 kamar yadda na faɗa muku. Zan samu na muku episode 2 wanda ma yafi wannan sauƙi. Bari ku gani yanzu mu taɓa wajen kiran nan, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Gashi nan yana yin loading. Ba kowa yake son ya faɗa muku wannan datan ba. Yanzu daidai nan wajen da aka rubuta mana OK, sai mu taɓa kan wajen OK ɗin nan. Ga daidai nan wajen da aka rubuta mana smart data ɗin nan, to sai mu taɓa kan wajen number 4 ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan gida, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Wannan code ɗin ya yanke, bari mu kuma jarrabawa. Gashi nan yana yin loading. Sai mu taɓa kan alamar number 4 ɗin nan, sai mu taɓa kan number 1. Gashi nan bayan kun taɓa number 4, gashi nan kun gani za ku samu 4 gig akan naira 1000. Za ku samu 7 gig akan 1500. Za ku samu wannan 1.5 gig akan naira 250. Imagine, kun gani duk wanda kuke so, to za ku taɓa kan wannan number ne, to sai ku taɓa kan alama accept. To kun ga na 30 days kuma shi ma idan kuna son wannan, sai ku taɓa kan shi, sai ku taɓa duk wanda kuke so. Kamar yanzu almisali ina son wannan, to sai na taɓa kan number 1 ɗin nan. Ga daidai nan wajen da aka rubuta min accept ɗin nan, to sai na taɓa kan number 1 accept ɗin nan. To kun gani gashi nan ya riga yayi. Da zarar ake akwai kuɗi, automatically za ku ga yayi. To a taƙaice dai duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su